abin da ya faru kwanan nan gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Kuna ganin abin da yake faruwa 'yan ta'addan jihohin Inyamurai ana ta kashe-kashe, a ƙona police station, a kashe 'yan sanda, a ɓalla gidan kurkuku, a sake masu laifi. Ba a nan abin ya tsaya ba, babban mutum da har ya taɓa riƙe jam'iyyar da ke mulki a lokacin aka zo aka masa kisan gilla. Aka masa me? Kisan gilla. Amma dukkansu suka yi tsit, ba wanda ya magana. Sai ga shugaban ƙasa ya fito ya ce wannan ta'addancin ya zo ƙarshe, ba za a bari ba, zai ɗauki mataki, su saurari matakin da zai ɗauka, zai musu magana da yaren da za su fahimta. Iya abin da shugaban ƙasa ya faɗa kenan. Sai ga dukkan manya-manyansu da jagororinsu da shugabanninsu an wuce kamar Najeriya za ta tashi, wai za a je a yi wa 'ya'yansu kisan ƙare dangi. Sai ga abun ban mamaki, wai tuta wai ta share jawabin shugaban kasa, cin mutuncin da ba taba yi wani shugaban sa a Afirka irin wannan ba, saboda kawai wannan kalmar da aka ambata. Sai ga ƙara an kai United Nations, sai ga duk inda wanda yake cikin kabilar an tashi ko ina a duniya. Ashe duk abin da ake yi da sanin su da amincewar su, yaya za a yi ko dai a wargaza ƙasar ko a ƙara jefa 'yan arewa cikin bala'in da za a jefa su. Magana kadai aka yi za a ɗau mataki, da kuma da an yi magana su ce wasu yara ne 'yan iska da ba mu san su waye ba ne, yanzu kuma da cewa za a ɗau mataki sun yi ta. Wai duk da haka kuma har yanzu kai ɗan arewa kana nan kana bacci baka san inda Najeriya ta nufa ba, wai har baka aka nufa ba. Wata ƙasa sai Najeriya. Ɗan Najeriya kana masa faɗa yana faɗa da kai, sai ɗan Najeriya. Kai kana masa faɗa domin ka kare shi daga bala'in da ka hango, kana masa faɗa saboda bala'in da ake so a jefa al'ummarsa a ciki, kana ƙoƙarin ya za ka ceto shi, ya za ka kafa abin da daga nan zuwa shekara 100 'ya'ya da jikoki za su, wayancan su sun gane me za a yi, sun ɗau matakan da suka ɗauka, yaya za a yi ko a fasa ƙwaryar ta watse gaba ɗaya. Kuma a daidai lokacin musulmi bai gane ba. Allah ka sa mu gane. Ba karatu ke da wahala ba, fahimta.